Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da haka barka da lokaci. Kamar yadda muka saba muna dauke da wani sabon film wanda kun jima kuna jira ya fito. To wannan film ya fito kuma yana a gonmu. Kinan duk wanda yake bukata wannan sabon film wanda zai iya kalla ba tare da ya sha wata wahala ba, to zai biyo mu daga farko wannan video har zuwa ƙarshe ta yadda zai samu wannan film cikin sauki ba tare da ya sha wata wahala ba, zai zo inda yake insha Allah. Dai wani farko zan ka wannan shafin namu ka daure kamar subscribing da alamar ƙararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Wannan fina-finai ne wanda sababbi masu kyau masu kiliyan wanda zaka iya samu a cikin group na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP, lamba ta mu ga ta nan guda biyu, akwai ta Cote d'Ivoire ko ta Libya wanda zaka iya daukawa sai kai mu magana ta WhatsApp ko kuma ta Telegram wanda zaka iya biyan kuɗin yan kalilan wanda zaka shiga cikin wannan. Wannan shine talatan group mu kamar da kuke gani. Wannan shine wanda zaka iya samu a cikin group ne zaka iya samu shi insha Allah. Wannan duka ne film zaka iya kallon film ne daga farkon sa haka. Wannan shine group din mu insha Allah. Duk wanda yake ba za ka ga wannan shine sababbin fina-finai a cikin wanda zaka iya magana sai a samu a cikin wannan tsarin na video kuma da kuke gani anan, to za ku iya biya wani kanshi wasa insha Allah. Ni zaka biya kai idan wanda yake shiga gidan ba ta mu da lamba mu sai mu saka a cikin wannan group wanda zaka iya biyan kuɗin ka duk wata insha Allah. Idan wanda yake buƙatar shiga kenan sai mu biya kuɗin shi sai shi magana ta WhatsApp sai biya kuɗin shi mu sa cikin wannan tsarin wanda zai samu duk wani sabon film da ya fito. Mun gode sai mun jigo. Kina idan kana buƙatar shiga cikin wannan group kamar da mun ka nuna muku wannan group din mu kenan za ku iya ɗaukar lamba ta mu sai ku magana ta WhatsApp ko kuma ta Telegram wanda za mu iya saka ku a ciki. Lambobin mu ne guda biyu ga sanan duk wanda ka taba a ciki zai saka a cikin wannan group insha Allah. Mun gode sai mun ji ku. Duk wanda yake buƙata sai ya tabo mu.